Taskar Hausa Nobel. Littattafan zamani masu ilmantarwa da faɗakarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Masu kallonmu Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. Duba ga watan azumi yana gabatowa, wannan tasha za ta ɗauki nauyin gabatar muku da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da ahalin gidansa baki ɗaya. Sai ku ci gaba da bibiyanmu domin amfanuwa da wannan tarihi mai albarka da yadda za mu amfanar da juna a cikin wannan wata da za mu shiga. To masu kallonmu, za mu fara da tarihin auren annabi alaihi salam na farko, wanda ya auri sayyida Khadijatu yar Khuwailid, Allah ya ƙara mata yadda. Sayyida Khadijatu tana da matsayi babba a tsakanin mutanenta. Ta ji labarin annabi alaihi salam, saboda haka sai ta ba shi dukiya mai yawa wacce bata taɓa bawa wani irinta ba, domin ya yi kasuwanci daga garin Makka zuwa ƙasar Sham. Ta haɗa shi da yaronta mai suna Maisaratu. Sai suka tafi zuwa ƙasar Sham, suka sauka a ƙarƙashin wata bishiya. Sai ga wani malamin Yahudawa ya zauna kusa da Maisaratu, yana mai tambayarsa cewa wani mutum ne ya sauka a gindin bishiyar nan. Sai Maisaratu ya ce wani mutum ne daga ƙabilar Ƙurashawa. Sai malamin Yahudawan nan ya ce masa, ai babu wanda zai zauna a ƙasan wannan bishiyar face annabi. Wato babu wanda zai sauka a ƙasan bishiyar a daidai wannan lokacin da annabi alaihi salam ya sauka, sai dai in shi annabi ne. Don haka ba maganar wajen ake yi ba, ana maganar lokaci ne. Sai annabi alaihi salam ya sayar da kayan da ya taho da su, suka siyi wasu suka koma garin Makka. Maisaratu ya ga abubuwan mamaki a tafiyarsa da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce Maisaratu yana ganin mala'iku suna yi wa annabin rahama inuwa saboda tsananin zafin rana a lokacin da yake tafiya akan abin hawansa. Wasu kuma suka ce yana ganin gizagizai suna kare masa zafin rana. Allah dai shine mafi sani. Waɗannan abubuwan mamaki da Maisaratu ya gani da kuma yadda annabi alaihi salam ya yi mu'amala da shi, sai ya ƙara masa ƙaunar annabi alaihi salam. Allahu akbar. Da suka kawo wa sayyida Khadijatu kayan, sai ta siyar ta sami riba mai ɗimbin yawa da albarka. Sannan Maisaratu ya ba ta labarin abin da malamin Yahudawan nan ya gaya masa da kuma yadda mala'iku ko gizagizai suke yi masa inuwa idan yana tafiya saboda zafin rana. Sayyida Khadijatu ta ga abin da ta gani, kuma ta ji abin da ta ji na daga halayen annabi alaihi salam. Sai ta aika ƙawarta Nafisatu wajen annabi alaihi salam domin ta ji ra'ayinsa idan ta ce tana son ya aure ta. Nafisatu tana isa wajen annabi alaihi salam, sai ta ce masa, me yasa ba za ka yi aure ba ya Muhammad? Sai annabi alaihi salam ya ba ta amsa da cewa, ba ni da abin da zan yi aure. Nafisa ta fahimci cewa annabi alaihi salam yana nufin babu abin yin auren a hannunsa yanzu. Sai ta ce masa, to yanzu idan aka baka abin yin auren kuma ma'abociyar kyau da dukiya da ɗaukaka ta nemi ka aure ta, za ka amsa? Daga nan annabi alaihi salam ya fahimci inda aka sa gaba. Sai ya ce, wace ce wannan mabociyar kyau da dukiya da kuma ɗaukaka? Sai Nafisa ta ce masa, ai Khadijatu ce Khuwailid, ita ce take jiranka da aure in ka yarda. Sai annabi alaihi salam ya ce ya yarda. Sai Nafisa ta tafi ta gaya wa sayyida Khadijatu cewa annabi alaihi salam ya amince. Sayyida Khadijatu ta yi farin ciki sosai da sosai, matuƙar farin ciki wanda ba zai musaltu ba. Sai sayyida Khadijatu ta so ta ji ra'ayin annabi alaihi salam da kanta, domin zuciyarta ta sami nutsuwa. Ta san cewa annabi alaihi salam ya san ladabinta da kamewarta da tsarkin halayenta da zuciyarta.
har ya san laƙabin da mutanenta suke kiranta da shi, wato as-sayyida at-tahira, shugaba tsarkakakka. Amma duk da haka tana so ta tabbatar da matsayinta a wajen annabi alaihi salam. Sai ta samu kuwa abin da take so, domin ya amsa mata da kansa cewa ya amince. A wata ruwayar cewa aka yi, ta aika masa da wasiƙa tana mai cewa a cikin wasiƙar, ya ɗan wani mahaifina, ina da kwaɗayin in aure ka saboda kusancina da kai da kuma girman matsayinka a tsakanin mutanenka da kuma girman amanar, saboda kyawun ɗabi'unka da gaskiyar zancenka. Sannan daga baya ta tafi ta kanta wajensa domin ta ji amsa. Sai annabi alaihi salam ya gaya wa ɗan uwan mahaifinsa abin da ya faru. Sai ɗan uwan mahaifinsa shugaba Hamza ya kama shi suka tafi wajen Khuwailid ɗan Asad a lokacin Khuwailid yana tsoho sosai. Sai ya nemar masa auren sayyida Khadija ga annabi alaihi salam, ya ba da sadaki. A wata ruwayar kuma wanda ya nemar masa aurenta shine ɗan uwan mahaifinsa Abu Talib, wanda har ya yi huɗuba wacce huɗubar mashahuriya ce. Annabi alaihi salam ya ba da sadaki uƙiya 10 da rabin uƙiya, wato ya kai gwargwadon dirhami 400. Annabi alaihi salam ya yi walima da raƙumi 1, a wata ruwayar kuma aka ce raƙuma 2. To a taƙaice wannan shine tarihin haɗuwar annabi alaihi salam da sayyida Khadija. Sai ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin yadda suka gudanar da rayuwarsu har izuwa karɓar kalmar shahada da sayyida Khadija ta yi. Kafin zuwan shiri na gaba nake muku sallama irin ta addinin musulunci, bis salam.